'Yan hudu masu san ai zumunci ne, 'yan hudu masu halin karamci ne, 'yan hudu masu gyara a barna ne, sai fatan alkhairi. 'Yan hudu ne abokai ne masu mutunci, fannin gasa ba sa tsoro sun gaji karamci. Wanda ya yi kai ne shi ne ya yi mun wannan kyauta, ya amince in yi sana'ar bin kuma har na yi waƙa, rabana ka tsare mini maryata. Na yi roƙo rabba ka lamunce masoya sa su bi mu ta makarna ma da kudan kwata, ba a haka in baka yarje ba ko da na kwambarin ba. Bana nema ai mun taro kun ya kunta bayyana, na tsallake rami na kyale 'yan gida da kawalci. Abokai ne masu mutunci, fannin gasa ba sa tsoro sun gaji karamci. Barbar hannun kuturu duba, ba wahala zan kwace ko da ban sa masa ƙarfi ba. Dama an ce saurin yarda na haifar da asara, fuska biyu ai ban gane ba. Ai zai wahala kaga an yi bari a kwashe duka, wani dan abun bai dan bata ba. Ban girma a wannan tsarin ba, ban sanya ake butulci ba. In ka iya Allahn ka wanke kar kai lalaci, samun dama ke sa yaro ya koyi fadauci. Kamaru sun faɗa mini kimar ka, sun ce mun kai ɗin barzo ne ɓangare na sana'a, gunje mako ba a gure ka. Shi yasa ai kai musu nisa suka kasa gano ka, Muhammad ba mai kushe ka, dan ka ci dubu sai dai ceto ko babu madubi kai hoto. Annurin zuciya ya haske fuskar ka gane, Allah ne ya yi ma ba wani ne ba, karkaya da karamci. Abokai ne masu mutunci, fannin gasa ba sa tsoro sun gaji karamci. Gabansu sun kyale ka, isbu isman angon Amina babbar gayya. Kai ne uban matasan alje, sun yarda ka zarce 'yan uba saka kaya. Ka sha dabara ka sha yasun, isbu na Amina ba a shiga da wadan karya. Shi dai farin jini ba a saya, ba mai bane kamar an gurya. Allah shi ne mai yin komai, kar a kai ka a barka, kar ke sallah da salatin annabi ka guje wa talauci. Ahmad Musa baya tsoro, duk girman taro an rakiya ba su gane ba. Ka sha kuma dai yara da jiki, don koren nan sun taba ka jikin bai huda ba. Ba na san buɗe sirrinka, kar su nemi alaƙa su hana ka rawar hansi a gaba. Na rakiya zo babban ƙwaro, har garin su kaje kai horo. Na san dai ai ka shaida ni, duk da ba
bani gaban ka yas ajazu ne mai wakar nan mai kula da mutunci. Yan kuɗi ne, abokai ne masu mutunci, fannin gasa ba sa tsoro sun gaji lokaci. Umar Ibrahim ya kyautu in gaishe ka angon Rahama ban manta ba. In na koma ɗaya gefen ka Ramatu na bayan ka bata yarda a ce ba ku shiri ba. Mata bi Umar ya haɗawa masu kamala Rahama Ramatu ba sa gaba. Basu daina ganin shi mutunci ba, ko da bai an kulle shi ba. Sun yarda da cewa aure ne ya haɗa su zauna kar su bewa sharrin shaidan ya saka su a kunci.